ka duba date of birth na BBN ɗinka. Ƙwarai da gaske wannan sabuwar hanya ce wacce ba sai ka sa ko biyar ba. Sakamakon waccan hanyar sun rufe ta kuma waccan hanyar sai ka sa kati sun ɗau naira 20 sannan za su fito ma da BBN number ka su fito ma da date of birth shekarun da yake jikin BBN na number ka. So haka yasa muka nemo wannan hanyar wacce ba sai ka sa ko biyar ba. Kyauta za ka ga bayananka, detail ɗinka, duk wani information ɗinka na BBN ɗinka. Kyauta za ka gan shi ta wannan hanyar. Kawai in ka sa BBN number ka zai nuna ma suna nawa kake amfani da shi da kuma shekarun da ka sa yake kai da komai da komai. Don haka kai tsaye wannan link ɗin zan ajiye shi a description. Za ka danna wannan link ɗin ne. Za ka danna wannan link ɗin. Bayan ka danna wannan link ɗin zai kai ka website ɗin kawai da za ka sa wannan BBN ɗin. Da haka sai ka danna link ɗin zai kai ka Google Chrome. Kamar yadda kuke gani gashi na yana satin zai buɗo mana website ɗin. Bayan ya buɗo mana website ɗin shikenan yawa bayan ya buɗo muku nan kamar haka kamar yadda kuke gani ga wani waje nan an sa new kamar yadda kuke gani za mu muku clicking ɗin sa in nuna muku shi ku gani. Kai tsaye gashi nan an sa new sai ka danna shi. So idan ka danna shi kai tsaye sai ka danna next inda aka sa next anan gashi nan kana ganin sa nan next sai ka danna shi. So bayan ka danna shi zai kai ka wajen da zaka sa BBN din naka kamar yadda zan nuna muku yanzu. So gashi nan kai tsaye sai ka nan wajen da aka sa enter your BBN sai ka sa BBN ɗinka a wajen. BBN ɗinka a wajen zaka sa. So don haka idan ka haddace ta baka haddace ta ba sai ka je ka copy ta. So don haka na haddace ta sai in sa ta anan 273 bayan ka gama jira nambobinka na BBN so kakka danna ko ina kakka danna ne sai ka zo nan wajen ga wani dan aro anan gashi nan kuna ganin sa za a nuna muku shi gashi nan wannan wajen sai ku danna shi da haka shi za ku fara danna kakku danna ne sai ku danna shi. So don haka rubutun baya fitowa da na nuna muku yadda aka sa. So idan kuka danna shi za ku ga wani waje alama gashi nan good anan kun gani idan yayi good din nan sai ku danna inda aka sa next idan kuka tabbatar confirm yayi good din nan idan yayi good din nan sai ku danna inda aka sa next gashi nan sai ku danna shi. So kuna danna shi kai tsaye hanya mai sauki cikin sakan 20 kai tsaye zai dan checking information ya ba ku duk wani information na BBN ka. Wow kalli yace ya bani information na BBN ɗina gashi nan ya ce Usman Yawo Salu gashi nan yana bayani akan suna uku nake amfani da shi gashi nan komai da komai information ɗina sun ce ga inda suka nuno min date of birth ina shekarun da yake kan BBN ɗin kun gan shi nan shekarun da yake kan BBN ɗin nan gashi nan. So kamar yadda kuke gani hanya mai sauki da aka duba bayananka na date of birth na BBN ɗinka kenan kwarai da gaske. Sakamakon yanzu akwai hanyoyi da aka yi da yawa wanda aka duba bayanan BBN ɗinka amma duk sun kulle wannan hanyoyi uku ne yanzu suke free wanda zaka duba date of birth shekarun da ke cikin BBN ɗinka. Wannan website ɗin zan ajiye muku description ɗinsa edit ne ko wani ya tura ma bidiyon nan. So don haka kai magana a wannan WhatsApp number ɗin in ka magana a WhatsApp number ɗin nan insha Allah za a turo ma da link ɗin kawai da ka danna sai ka bi matakan da na bi kai tsaye sai ka ga bayananka na BBN kamar da kuke gani ga shekarun nan na jikin date of birth dina na BBN. Wannan shine karshen bidiyon nan kada ku manta da liking da sharing subscribing a YouTube dina. Nagode wannan shine karshen wannan bidiyon.